ban mai kayan daɗi yau sai amarya ta ci kai jama'a kai ka tsorin da akwai ɗan sa ido bai ne in ajiye shi in ce in dubo ga in samu kayan da su oke shi in na so akwai kayan rai kai hau Allah ya yi kawo gona yau da kanin wa wallahi Allah in sha maka Allahu balangu ne wannan balangu yau ko soke aje ni zai fara ci alƙur'anin ubangi kai da wallahi balangu na ka toka a balangu na zama na rinci da Allah sai an daɗe me an kai mai gida wallahi sai na kai gida yan sanda to kane kana yawa na rinci da Allah sai na kai gida yan sanda